Magani mana. Ya ni ne kika rubuta min banza tuni. Masoyiya ga waya ta zo. Amma na gode. Ga kuma alƙawarin ki na kuɗin anko. Har kuɗin anko? Kwarai da gaske. Garzali kai. Zo ka siyo mana lemu. Salamu alaikum. Zan siya masa ba. Allah taimake ki ranke dai. Sai da Allah ka siyo min lemu. To ba za ka ga da baby na ba. Okay, wai shine wanda ake lasa? Wanda kika ce zai kawo maki waya, kina wankan shi ne kawai kina cin kuɗin shi ba auren shi zaki ba. Yau zai kawo maki waya da kuma kuɗin anko, haka ne ko? Ko ba shi bane? Okay, wancan ne. Wa. Ya kake haka? Allah bai, ko ba sunan ka Hudu ba? Sunana Hudu. To ta ce kai ne wanda take lasa ai. Yanzu ke baby dama duk abin da kike faɗa min da kalaman kauna. Ka kira wai ta ka gani za ka ga sunan da ta sama. Ni ba wani abu ne, ni ka san ban ƙarya gaskiya nake hidi gaskiya. Yanzu wannan zan kaɗai da zaki ce mai yaro, to bari in gwada in gani. Kira a gani. Baby kakkai. Magani mana. Ta tabbata. Banza tiri. Dama masoyiya ni ne kika rubuta min banza tiri. Tsaya ka ji wancan da ya cika. Da Allah karɓo ki da Allah. Karɓo ki. Ban waya ta nan. Ban kuɗin anko na. Ni za ki rubuta min banza tiri. To ke ce banza tiri. Idan haka suke a danna ɗayan kuma ba halin su bane a danna biyu.